Innelu da rai shi zo, ya an ka zo Innelu ba ta yi, an ka ce a komo nan tebaram sai SCE ka ɗauko tarko ba ka da kuɗin ɗaukowar mota ka ne a saka nan tebaram sa'annan rayuwar ɗanka tana ina ko rayuwar matarka tana ina ka salwance ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatar dai an tashi lafiya ana cikin koshin lafiya. To an gaishe ku an jinjina muku ana muku fata alheri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa kun ji wani abu da faru gare mu a cikin community mu ta Teba a cikin garin Kuka Kame. Wannan bawa Allah kun san shi na cikin wa'anda sun kai zanga-zanga ta Teba. Gashi nan kun ji dai magana da shi kai bisa ga zancen zanga-zanga da an kai Teba ta nuna rashin jin daɗi an ce za a hoye kasuwa. To je an ka zo cikin garin Kuka Kame ƙarfe 1 na dare an ka iske shi gidan shi, an ka halbe shi, an ka halbe matar shi, an ka halbe diyar shi, an ka halbe ɗan shi, kuma an ka halbe wani ɗan shi. Gidan shi dai mutum biyu an ka halbe. Magana gan ne kai muku dai hudu sun ka mutu so plus, guda shi an ka ɗauka an kai likita da shi. Ƙarfe 1 dare sun ka zo Teba. To Allah ya sauke mu, wannan abu ya hakaye mu gaskiya, wannan abu ya hakaye mu. Allah ubangiji ya kawo na ƙarshe wannan al'amari. Allah duk wanda adda hannu cikin wannan cuta da aka yi mana, Allah ubangiji ka gaba ya gare shi, Allah ka san wanda kai mana da shi. Duk wanda adda wannan hannu cikin wannan cuta da aka yi mana, Allah ka san wanda za ka yi da shi. Ba wani abu na sani dawo da wannan bidiyo saboda dan ku gan shi na shi na wannan bawan Allah, sunan shi Mamman Sani dan sanda. Gashi nan abinda an kai mishi jiya da dare cikin garin su Kuka Kame, an ka zo an ka kashe shi, an ka kashe matar shi, an ka kashe ɗiyan shi biyu da ɗiyan shi uku biyu sun mutu so plus da shi da matar shi da ɗiyan shi biyu sun mutu so plus. Yanzu dan shi guda shi an ka ɗauka an kai likita da shi. Magana na kai muku dai bamu da labarin in sha da sauran rayuwa ko shi kuma ya tafi ba mu sani ba. Allah ubangiji Allah ka kawo mu ƙarshe wannan al'amari. Allah duk wasu azzalumai wanda zan da hannun su ci wannan aka ne da aka gana muna cikin waccan kominta mu da duka kabudin Nijar. Allah ubangiji ka sawa za ka yi da shi, Allah ka sawa za ka yi da su. Ba wani abu na sani dawo da wannan bidiyo saboda dan ku gan shi na shi na wannan bawan Allah, sunan shi Mamman Sani dan sanda. Gashi nan abinda an kai mishi jiya da dare cikin garin su Kuka Kame, an ka zo an ka kashe shi, an ka kashe matar shi, an ka kashe ɗiyan shi biyu da ɗiyan shi uku biyu sun mutu so plus da shi da matar shi da ɗiyan shi biyu sun mutu so plus. Yanzu dan shi guda shi an ka ɗauka an kai likita da shi. Magana na kai muku dai bamu da labarin in sha da sauran rayuwa ko shi kuma ya tafi ba mu sani ba. Allah ubangiji Allah ka kawo mu ƙarshe wannan al'amari. Allah duk wasu azzalumai wanda zan da hannun su ci wannan aka ne da aka gana muna cikin waccan kominta mu da duka kabudin Nijar. Allah ubangiji ka sawa za ka yi da shi, Allah ka sawa za ka yi da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.